ka ce lalle abin da yaron nan yayi daidai. Haka shine mafi alheri. Ikon Allah. Bashir, wannan abin da kai min ka ci mutunci ka bata min rai. Kai an gaya maka cewa ni mutumin banza ne? Wannan abin da kai yanzu ka kyauta kenan? Ka ja min zagi, ka sa mai ni mutumin wofi a cikin gari a dauke ni ba san ma abin da nake yi ba. To amma me laifi a ciki? Wannan ba laifi bane kenan. To yarinyar nan kai ma fa dan uwarta ce. Yar uwarka ce, zaka yi auren ta mana. In na ce na janye kai ka sa kai mana a ciki. Kai, ka ga Bashir. Wallahi kakka sake ka tabo. Kakka sake ka tabo ni. Dan Allah ya aure ta kamar yaya. Ka ji min wata magana banza kai. Ka san kana min irin wannan rashin mutunci? Zan ci mutunci ka a cikin gidan. Zan zazzaba ga kamar ina ga yama ko. Sorry sir. Wani mulakanci ne wannan kake maka. Gaskiya ni fa ana kai ni bango. Ganin arha ne yasa duk maganar da kuka ga dama kawai faɗa min kuke. Ba kwa lura da akarin cewa ni fa babba ne. Ba ƙaramin yaro bane da ku zauna da ni kawai kuna faɗin maganganu yanda kuka dama. In babba ne kai duk girman ka girme ni ne? Ka girme ni duk girman ka? In girme ka ba. Amma akwai lokacin da zai zo ni nan ɗan ƙanƙani ne ma da za ku neme in ku rasa. Sai kun zo kuna mararin ku ganna ma ku rasa. Na kusa tattara kayana ma in bar gidan. So what? Ka tattara kayan naka bar gidan mana. In ka bar gidan sai me? A to shine. Kana zo ana cewa ina nake ne ana nema na a zo a ce kuma ba a ganni ba. No one will look for you. Ba wanda zai neme ka. To shikenan. Kuma ka tafi ka bar gidan ni I have nothing to lose. To shikenan. Amma ni abin da nake so in gaya maka lokaci zai tabbatar da haka. To kaje. Kaje. Yaje din da cabbaza shi kai ka bata mun rai. Ani wallahi ya sa mani yarinyar ma na tsane ta. Hannatin ta fita a raina wallahi. A ke kuma me wani tsaron Hannatu? You mean United States of America? Yes, Washington DC ba?